Al'ummomin duniya sun shafe tsawon shekaru aru-aru suna amfani da dabino. Mafi yawancin waɗanda kan yi amfani da dabino dai musulmai ne, sabida yadda suka san matsayin shi da kuma tasirin shi a jikin bil'adama. To ko ina dabino ya samo asali? Tambayar kenan da na mika ta zuwa ga Shak Malam Maniru da ke zama ɗaya daga cikin manyan limamai na garin da Magaram. A ice na duniya babu ice mai asali kamar dabinuwa, saboda laka wadda Allah ya halicci annabi Adamu da ita ce ta yi saura, sai Allah ya halicci dabino da ita. Saboda haka dabino dan uwanmu ne, dan uwan Adam ne. Sannan malamai sun ce idan aka ci dabino kar a yi irin jifa da ɗiyan nan, a girmama su, saboda dabino dan uwan dan Adam ne. Sai a ajiye su ƙauye ɗaya ko a yi rami abin ne. A gefe guda kuma Shak Malam Maniru ya ci gaba da bayyana cewa sanin mahimmanci da kuma tasirin dabino ga jikin bil'adama ya sanya shugaban halitta annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi da su rinka yin amfani da dabino musamman ma a lokacin buɗe baki. A nan ma Shak Malam Maniru ya ƙara da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hori musulmi da cewa idan aka sha ruwa da azumi a ci dabino. To dabino yana da sirri kwarai. Duk wani vitamin da aka sani a duniya to yana cikin dabino, kuma a cikin minti ɗaya yake bada shi a jikin ɗan adam in aka ci. Shi yasa irin hikima, shi ma manzo Allah dan dokta ne, shi ne ma doktan doktoci. Shi yasa ya bada cewan a ci dabino da farko idan aka wuni da azumi, saboda amfanin nan da ke jikin dabino yana maido ma mutum karhin shi a lokaci guda. To shi yasa aka ce a ci dabino. Kuma tun zamanin sayyidatuna Maryam da aka aihi annabi Isa, zamanin nan aka ce mata ta kama dabino ta girgiza sai dabino ɗanye ya zubo ta ɗauka ta ci. Sannan dabino yana amfani ga macen da ta aihu. Macen da ta aihu ana so ta ci maga ɗanyen dabino, yana amfanin ta kwarai a jikinta, saboda akwai vitamin a jikin shi, akwai kuma abin da yake sawa wasu cutoci su mutu, to duka a cikin dabino ana samu. Ya zuwa yanzu haka akwai miliyoyin al'umma da ke amfani da itaciyar dabino, ganin cewa akan samu dabino ne a kasashe da dama na duniya, ciki har da kasar mu ta jamhuriyar Nijar. A gefe guda kuma dabino ba shi da tsada, don haka mai hali da ma mai karamin karhi kowa na iya amfani da dabino, kamar yadda shugaban halitta annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya umarci da musulmi su rinka amfani da shi, musamman ma kuma a lokacin buɗe baki na azumi.